Bismillahirrahmanirrahim. Zaluncin Aminiya, babi na 3. To masu sauraro idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa dukkansu wannan a cikin raha suke yi, tun ma ba Asiya ba. Ba da nufin cin mutunci tai ba, amma ga Rahinatu abin ba haka ba ne, nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan sun ci abinci sai Ibrahim ya baƙo ya fita waje don ya je ya ga waye, ya bar su a nan falon. A nan Rahinatu ta yi shiru gashi kuma ta tsuke fuskarta. Asiya sai janta da hira take amma ta ƙi sakewa. Jan dai ta ce lafiya kike shiru? Sai Rahinatu cewa ta yi lafiya lau. Daga nan sai ta ce bari ta shiga ɗaki. Sai ta ce ba za ki tsaya mu yi fira ko kallo tare ba? Sai ta ce akwai wani kaset da na riga na fara ganin shi ne nake so in ƙarasa. Don haka sai ta tashi ta ce sai da safe, ta ce Allah ya kai mu, ta ce amin. Bayan ya sallama baƙonsa Alhaji Ibrahim ya shigo inda ya tarar da sai Asiya kawai. Daman haka yake son gani, sai ya ce wannan kwalliyar ba za a kyale ta haka ba. Don haka ɗauko a bayar ki zo ki raka ni. Ta ce yanzu ƙarfe 9 fa, ya ce ko ƙarfe nawa ne. Ai yau za mu ci nama amarcin. Ta tashi tana dariya ta ɗauko baƙar abayarta ta sanya. Ta haɗa da baƙin takalmi da jaka, sai ta ga ta yi kama da wacce ta fito daga gidan makoki. Sai ta ajiye ta ɗauko kalar yalo ta haɗa, sannan sai ta rufo ƙofa. Inda ta zo falo ta iske shi yana jiranta. Sai ya ce to bismillah. Sai ta ce a'a, ai ba za mu tafi ba mai wa Rahinatu sallama ba. Gaskiya ne, sai nufi ɗakin nata. Yana ƙwanƙwasa ƙofa ta fito ya ce za mu fita. Ta ce ina kuma kai da wa? Ya ce da Hasiya mana nan baya za mu. Sai ta biyo shi har falo don ta gane wa idanuwanta. Ilai kuwa sai ta tarar da ita a shirye. Nan dai ta yaƙe ta ce au ashe fita za ku yi, ta ce eh. Cewa ya raka shi nan baya, sai ta ce to sai kun dawo, ta ce to. Suka kama hanya suka ja ƙofa suka fita. Ita kuma ta koma ɗakinta, baƙin ciki kamar ta yaya. Ta ce waɗannan me suke nufi ne? Jiyar da yake yi kamar ita ce amaryar ba ni ba. Wasan da take kallo ma sai ta kasa ci gaba da gani. Haka ta kashe bidiyon ta kwanta amma nan ma barci ya kasa gagararta. Suna fita ba su zarce ko ina ba sai kantin tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe na Mrs. Biggs. A nan suka sai ice cream da chocolate da dai kayan daɗi wanda ya ba su sha'awa. Sannan ya ce da Hasiya bayan sun shiga mota, mu biya mu sai kaset ɗin kallo don yin fira nake ji. Ta kalle shi ya mata wani irin kallo. Nan kunya ta kama ta. Sai ta sunkuyar da kanta. Ya ɗago kanta ya ce kadda ya kunya ta yake ji. Ta ce laifi ne? Ya ce a guna laifi ne. Don kuwa shekarunmu nawa? Ta ce ko 1000 ce ai kunya ado ce, ya ce gaskiya ne. Hasiya ce ta ce na'am. Ya ce na lura kamar ba kya so na yanzu. Ta ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce don kin daina nuna min ƙauna kamar da. Ta ce misali, ya ce kamar sumbata ta da kike yi yanzu duk kin daina. Ta ce haka ne, sai ya ce mata dalili to. Sai ta ce inda ni kaɗai ce zan iya yin duk abin da na ga dama a kowane lokaci, amma yanzu mu biyu ne. Sai in shiga haƙƙinta ko? Sai ya jawo ta, ya ce to wa ya jawo? Ta ce don Allah ka bar maganan nan. Ya ce shi kenan, amma dai kin cuci rayuwarmu. Don kuwa ba haka na so ba. Sai ta ce insha Allah komai zai yi kyau. Ya ce to. Yana ƙoƙarin tada mota sai ta ce la Ibrahim, kaga? Ta yi nuni da wajen tagarsa. Yana juyawa sai ta sauri ta sumbaci kumatunsa. Yana juyowa sai suka kyalkyale da dariya ya ja motar sai gida. A lokacin wajen 11 saura tana jin dirar motar Rahina ta kalli agogo. Daga ko karfe nawa ne? Sannan ta juya ta rufe idanuwanta duk a ƙoƙarinta na ta yi bacci. Matafiya suka shigo gida suka rurrufe ƙofofi sannan suka nufi ɗakinsu. A nan sabuwar fira ta ɓarke ta ciye-ciye da kallo tare da wasanni irin na ma'aurata. Duk iya kwanakin biyun nan da Asiya ta yi na girkinta. Kullum sai Ibrahim ya ja ta sun fita yawo a bar Rahina a gida. Don haka da ta karɓi girki sai ta yi tsammanin ita ma haka zai mata. Amma ina sai ungulu ta sake komawa gidanta na tsamiya. Ko abincinta baya ci sai ya ce ya riga ya ciyo a wurin mitin. Kuma kowace irin kwalliya za ta yi ba zai kalla ba balle ya yaba. Da Asiya ta lura cewar duk ranar girkin Rahina baya cin abinci. Dan ƙa'ida ne su ci abincin dare tare. Sai ta yi mishi magana nan ya ce ina ruwanta, kuma shi baya nufin wani abu. Illa dai yakan ci abinci a ofis ne.
Da ta matsa masa sai ya gaya mata cewar in ta matsa masa akan zancen to za su ɓata. A wannan halin suka zauna har tsawon watanni 3 abin ya damu Rahinatu. Amma bata taɓa nuna wa Asiya abin da ke faruwa ba. Domin sai ta fara zargin ko Asiyar ce ita ke sa Ibrahim ɗin yin haka. Tun da gashiran girkinta ba haka yake yi ba. Maganar abinci kuwa da Asiya ta matsa masa sai ya fara ci amma ba a bisa gaskiya Rahina bata iya girki ba. Gashi kuma ba damar ta sa binta ta yi girki don ta san ba zai ci ba. Haka dai take kwaɓawa wata ran gishiri yayi yawa wata ran yayi yaji. Ko miya ta yi ruwa ko ta yi yaji. Sannan gashi bata iya kala-kalan abinci kamar Asiya ba. Saboda haka ne idan ta yi abinci Ibrahim sai dai ya ɗan ci ko kaka ne don kar a ci bai ci ba. Amma zancen auratayya kan babu shi. Watannin da ta yi a gidan har ya sa ta fara son Ibrahim. Don haka babu abin da take so illa ta janyo da hankalinsa zuwa gunta. Ya so da kamar Asiya ko fiye da haka. Don haka ranar nan sai ta yi waya Jos wajen ƙawarta Zinaru. Ta ce lallai ta zo tana son ganin ta cikin gaggawa. Zinaru ce ta ce lafiya, ta ce lafiya lau. Ta ce ki saurare ni nan da gobe ina nan zuwa. Ta ce to a iso lafiya. Kashe gari da safe kuwa sai ga Zinaru ta iso. Tana zuwa ta ga Rahinatu wani iri ta lalace duk ta canza. Daga ganin ta san tana cikin hali da damuwa da tashin hankali. Lafiya kuwa Rahinatu? Ina fa lafiya. Bayan sun gama gaisawan ne Rahinatu ta zayyane mata halin da take ciki. Amma kin yi sake tun tsawon wannan lokacin baki nema a kanki yanci ba? An ji Zinaru. Ke dai bari. Ni da ina cewa abin na ƙare ne amma sai na ga wulaƙancin gaba yake sake yi. Kowace rana da irin salon da zai min. Kuma kin san wani abu Zinaru? A'a sai kin faɗa min. Gaskiya na fara son Ibrahim. A taƙaice dai ina bala'in sansa. Domin rayuwarsa irin wacce nake so ce, amma shi ban ishe shi kallo ba, balle ya san halin da nake ciki. Dan Allah Zinaru ki taimake ni. Haba Rahinatu, har sai kin roƙe ni? Ashe ba san Allah nake miki ba kenan. Akwai wani boka da zan kai ki wurinsa. Kuma aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Ban sani ba ko za ki samu dama mu je gunsa yau? Me zai hana? Dama Ibrahim da Asiya ba sa nan. Da haka sai mu yi sauri mu je mu dawo kafin su dawo. Nan take ta shirya ta rufo ɗakinta ta nufi kicin inda ta samu Binta tana 'yan aikace-aikacenta. Binta ne baƙuwa zan raka ta unguwa. Ko da Alhajin da kuma Asiyan sun dawo sai ki faɗa musu amma ba daɗewa za mu yi ba. To sai kun dawo, in sun zo zan gaya musu in ji Binta. Nan suka saka ƙafa suka fice suka nemi tasi suka yi shatatta. Nan suka nufi dajin ƙauyen Kuli, inda bokan yake. Bayan sun isa inda bukkar tasa take, inda ba gida babu ko ɗaya. Sai bishiyoyi da tsirrai kawai sai wani irin koke-koke ake ji. Nan hankalin Rahinatu ya tashi. Zinaru ta kwaɗa sallama a ƙofar bukkar inda wani ƙwarangwal ɗin kan jaririn mutum yake rataye. Dan aka ce musu jin wata irin murya kamar ba ta mutum ba mai ban tsoro su shigo. Suka shiga bukkar ta baya. Saboda wannan ne ƙa'idar. Suna shiga suka tarar da Boka Lasu yana zaune kan kunkuru. Boka Lasu gajere ne mai ƙaton kai da ƙwalaƙwalan idanuwa, jajir kuma masu ban tsoro. Hancinsa na da girma haka ma bakinsa sannan daga shi sai bantai. Kuma duk ya shafe jikinsa da baƙin shuni sai idanuwansa da ya shafe su da farar ƙasa. Kamar ta fita da gudu duk jikinta sai ya fara rawa. A nan Zinaru da ta lura da halin da ta shiga sai ta riƙe hannunta suka samu wuri a kan tabarma suka zauna. Bukkar cike take da kayan tsubbace-tsubbace na tsafi kamar su ƙwarangwal ɗin kan mutum da kuma na namun daji. Ga fatu kala-kala ga wata wuta a gefe tana ci ba komai a kanta. Sai wani kunkuru da ke zagaye ta. Bayan sun zauna sai Zinaru ta ce, "Ka ganni sai yau ko?" Ya ce, "Ai na san abubuwan sun yi yawa ne." Ta ce, "Wallahi kaga yau na zo ne domin aminiyar nan tawa. Gashi gobe zan koma. Ina fatan dai ƙalau." Ta ce, "Lafiya ƙalau." A nan ta gaya masa duk abin da Rahina ta gaya mata. A nan ya dariya ya ce, "Me kike so? Kisa ko hauka ko barin gari ko mutuwar jiki?" Ta ce, "A'a, ni so nake a juyo da hankalinsa zuwa gare ni. Ya so ni fiye da ransa." Ita kuwa Asiya ta zama kashi ma ya fi ta daraja. Zunzurutun wulaƙanci nake so ya dinga yi mata, na safe daban na rana daban haka ma na dare, har sai ta gaji da kanta ta tafi. Boka ne ya ce wannan shine mafi komai sauƙi. Da tashi ya ɗauko wani butumi ya dawo ya zauna ya miƙa wannan gunkin ga Zinaru. Ita kuma ta miƙa wa Rahinatu, da ƙyar ta karɓa.
Ya ce abin da kike so kenan? Ta ce eh. Ya ce to, faɗi abin da kike so ki tofa a daidai zuciyar gunkin. Sai ta faɗa ta tofa, sai ya ɗauko wata bisilla ya soka a zuciyar. Nan kuwa ta soku. Sai kuwa ya karɓi gunkin ya 'yan surutansa sannan ya ɗora a bayan kunkuren nan. Sai da ya zagaye wutan nan sau 3 da shi sannan ya ɗauke shi ya bata. Ya ce ungo ki tafi da shi ki ɓoye a inda babu mahalukin da zai gani. Ta ce to. Ta saka a jakarta sannan ta rufe. Ta ce to nawa za a bayar? Ya ce 10,000. Ai kuwa ta kawo ta bashi. Zinare ce ta ce to boka za mu tafi. Ya ce to amma fa duk bayan wata 6. Ki dinga dawowa ana sake aikin in ba haka ba za ki ga daidai ba. Ta ce to zan dinga zuwa. Suka yi sallama suka dawo cikin gari suka wuce kasuwa. Inda Zinaru ta ɗan yi siyayya sannan suka yi gida. Suka dace kuwa ba su dawo gidan ba. Bayan sun ci abinci Zinaru da kama hanya ta ce ita sai Jos. Ba za ta kwana a Kano ba. Haba ki bari gobe ki tafi mana yanzu bala asar ta yaushe za ki tafi kalan ku yi tafiyar dare. Haba kin manta ai ba nisa. Duk inda muka samu awa 3 ai mun kai. Ni dai na fi son ki kwana. Ta ce a'a. Yanzu idan na zauna idan aiki ya fara ci ni za a fara zarga. Amma yanzu babu wanda ya san na zo ba za a zaci wani aiki kika yi ba. Sai dai a ce soyayyar gaskiya ce. Da haka ko da wasa kar ki bari ma ya san na zo balle har a san mun fita. Rahinatu ce ta ce gaskiya ki fa. Da haka zan kankare wa Binta kunne cewar kar wanda ya san nayi bakuwa balle a san mun fita. A nan suka sallama ta raka ta har inda za ta je ta hau mota aka yi tasha da ita. Sannan ita kuma ta dawo cikin gidan. A inda ta kwala wa Binta kira bayan ta zo ta ce mata, Binta, tunda ma gashi har mun je mun dawo su Asiya ba su dawo ba. Saƙon shi kenan kawai. Sai ta ce to Hajiya ta ja ta fita. Ta koma kicin tana ƙoƙarin gama aikin abincin da Asiya ta ban mata sallahu. Ita kuwa Rahina sai ta yi ɗakinta inda ta hau saman sif ɗinta ta ɓoye wannan gunkin. Can kuma inda babu mai ganinsa. Sai ta koma ta kwanta tana jiran dawowarsu. Can ta ji tsayuwar motarsu, ta yi sauri ta shiga wanka ta fesa kwalliya cikin wata atamfa an yi mata ɗinkin stela. Sannan ta koma gefen gado ta kishingiɗa ta kunna TV tana kallo tana jiran lokacin da za ta fito falon. Da yake yau ma Asiya ce ke da girki, tare suka fita da mai gidan a inda ya ajiye ta a asibiti. Daga nan kuma Bala direba ya je ya ɗauko ta ya kai ta gidan sunan wata ƙawarta Hajiya Maryam. Bata baro gidan sunan ba sai bayan la'asar bayan ta dawo gida. Sai ta leka kicin don ta ga ko Binta ta ɗora mata abincin. Hakan kuwa aka yi, ta tarar ma har ta kusa gamawa. Ta ce, "Oh, sani Binta kin ganna sai yanzu ko?" Ta ce, "I wallahi Hajiya sani da zuwa." Ta ce, "Yawwa, wallahi an tare da ƙawaye sai na shantake tare da sanin zaki komai kamar ma ni na yi." Binta ce ta ce, "Ai babu wani abu. Da kin wuce yanzu ma ai da sai dai ki zo ki tarar na gama komai. Bari na je na ɗan huta." Rahinatu na ciki ta ce, "Eh." Ita ma ɗaya suka dawo, sun ɗan fita ita da wata ƙawar da ce ta zo daga Jos, wa ita Zinaru, inda ta raka ta kasuwa. Har ta bar min sallahu da za su fita akan in kun zo, ko riga su dawa in faɗa muku. To amma tuntuni suka dawo, don har ita baƙuwan mata tafi. Daga nan ma Hajiyar ta ce in ƙyale ba sai na faɗa miki ba tunda sun riga sun dawo. To ai shi kenan in ji Asiya. Sai ta sa ƙafa ta fita ta nufi ɗakin Rahinatu, ta ƙwanƙwasa mata ta amsa ta shigo. Ta tura ɗakin ta shiga tana mai yin sallama ta amsa mata ce har kun dawo ta ce ina dawo. Dan ma mun biya gidan suna ne shi yasa na daɗe. Ta ce bari in wuce ɗaki kafin Ibrahim ya dawo zan ɗan huta. Au ba tare kuke ba? Ta ce a'a Bala direba ne ya kawo ni. A nan kuma sai ta ji wani daɗi a ranta. Asiya ta kamar za ta ce mata ashe Zinaru ta zo don ta santa. Amma sai ta yi shiru da ta ga ita Rahinatun ba ta da niyyar gaya mata. Sai ta nufi ɗakinta. Inda je wanka ta shirya fes da ita. Ta zauna kenan sai wayar hannun da GSM ta yi ƙara. Ta ɗauka ta duba sai ta ga ashe gogan ne. Ta ce hello ya ce hello sweetheart ashe kin dawo. Ta ce masa na dawo ya ce komai lafiya ƙalau ko? Ta ce lafiya lau. Sannan sai ya ce mata don Allah yau sai dai a yafe ni ba zan dawo gida da wuri ba. Don ina da mitin da wasu Indiyawa waɗanda muke harka tare. Kuma tare za mu ci abincin dare da su don haka a yi haƙuri don na san ranki ba zai so ba. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.